ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya. Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku shahararren littafin nan naku mai suna Gasar Gumurzun Sadaukai na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ku ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kan YouTube channel, wadda take kawo muku littattafai na yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ku danna mana subscribing, kana ku danna kararrawar kadawa, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko korafi ko yabawa. Allah kai dubun dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi, ka dada da kabarin Annabi da turare mai tashin kamshi. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna kaunar Annabi. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wannan littafin mai suna Gasar Gumurzun Sadaukai. A can baya mun tsaya muku. Ya zama wajibi a gare mu mu kammala duk wannan shirin a yanzu kafin mutuwar sarki ta baza a cikin birnin nan. Ko da jin wannan shawara, sai gaba ɗayansu suka cika da farin ciki kuma suka yi na'am da ita. Nan take suka shirya yadda za su gudanar da komai, sannan su yi girgiza su duka suka bace daga wajen da ƙarfin sihirin tsafi. Tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Wannan shine abin da ya faru a tsakanin Siyari Manufairu, ‘ya’yan sarki guda shida masu jiran gadon sarauta. Al’amarin sarkin yaƙi kuwa, lokacin da ya ga sarki ya daɗe da yawa a cikin ɗakin bautar bai fito ba, har ma ya wuce lokacin da ya saba ɓatawa a ciki, sai hankalinsa ya dugunzuma ainin jikinsa ya bashi cewa lallai abin da yake tsoron faruwa ya faru. Sarkin yaƙin ya yunƙura kamar zai shiga cikin ɗakin bautar, amma sai ya kasa saboda ya tuna cewa babu mai shiga cikin ɗakin face shi kaɗai. Sai da sarkin yaƙi ya shafe sama da sa'a ɗaya a tsaye a ƙofar ɗakin bautar, yana zarya da kai kawo cikin tashin hankali. Sannan dabara ta faɗo masa, ya ruga da gudu ya je ya kira ‘yan majalisa gaba ɗayansu, ya da sanar da su duk halin da ake ciki. Nan fa ‘yan majalisa suka taru a ƙofar ɗakin bautar, aka yi zugum-zugum ana tunanin abin da ya kamata a yi. Ana cikin haka ne ‘ya’yan sarki su shida suka zo a ɗimauce, suna tambayar abin da ke faruwa. Nan take sarkin yaƙi ya sanar da su cewa tunda sarki ya shiga cikin ɗakin bautar bai fito ba har tsawon sa'a uku, alhalin bai taɓa shuɗe sama da sa'a guda a ciki ba. Ko da jin wannan batu, sai Siyari Manufairu suka nuna matuƙar damuwarsu, har ma suka fara kuka dukkaninsu. Jim kaɗan sai Siyari Manufairu ya dubi sarkin yaƙi ya ce, ya kai dirkar birnin daulatin Surfan, ni ina ganin cewa a halin yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu karya dokar sarki mu shiga cikin ɗakin bautar nan domin mu ga halin da yake ciki. Babu mamaki ajali ne ya riske shi a ciki, tunda dai ba shi da ƙoshin lafiya. Idan har akwai wanda ya kamata ya ba shi kariya da lafiya, ai bai wuce abin bautarsa ba. Saboda haka ni na san cewa babu wani tsautsayi da ya isa ya same shi a cikin ɗakin bautar Ubangijinsa. Ko da ‘yan majalisa suka ji wannan batu, sai suka amsa gaba ɗaya da cewa tabbas bayanin Yari Manufairu gaskiya ne, kuma shi ne abin da ya kamata a yi amfani da shi domin a gusar da zulumi da dukkan fargabar da ake ciki. Ba tare da gardama komai ba,
sarkin yaki ya wuce kan gaba ya bude dakin gunkin kumzar sai suka yi kicibus da gawar sarki kwance malala cikin jini nan take sarkin yaki ya ruga zuwa kan gawar sarki ya durkusa ya rungume ta a kirjinsa ya fashe da matsanancin kuka su ma su yari manufairu sai suka fashe da kukan bakin ciki haka ma sauran yan majalisar sai da aka shafi sa'a uku cir a wajen ana ta koke-koke babu wanda mutum zai tausayawa sama da sarkin yaki domin sai da yayi kamar zai zautu ya kama surutai da kir aka bambare gawar sarki a hannunsa aka ga shi gefe daya aka ajiye shi sannan aka lullube gawar sarki ruf yadda ba a ganin komai sai sufarsa a cikin mayafin abinda ya daure wa ɗan majalisa kai shine kowa ya ga shatin wuka a cikin sarki don haka tabbas kashe shi aka yi abin tambaya a nan shine wane ne ya kashe sarki kuma ta yaya aka gano wanda ya kai kisan shugaban majalisar ya dubi sarkin yaki da sauran ƴan majalisar a lokacin fuskarsa ta jike sharkab da hawaye yace ya ku ƴan uwana ku yi sani cewa a halin yanzu babu wani mataki da za mu iya ɗauka akan mutuwar sarki face mun yi bincike mun gano yadda aka yi ya mutu domin al'amari ne mai wuyar fahimta kowa ya sani cewa babu wanda ya isa ya shiga cikin wannan ɗakin bautar har ya kashe sarki ya fito ba tare da an ganshi ba tunda ko yaushe ɗakin na a kulle yake kuma akwai dakaru amintattu da ke tsaransa a gaban sarkin yaki ya shiga cikin wannan ɗakin kuma ko ihun sarki bai jiyo ba a sa'ar da aka kashe shi bare ya ruga ciki ya ga wanda ya kashe shin yanzu dai sai mu shiga bikin binne sarki in ya so bayan an gama sai ƴan majalisa ta kafa bincike idan ta gama sai a yi hukunci ga wanda aka kama da laifin sannan a yi amfani da ka'idar da aka saba bi ta zaɓar sarki daga cikin ƴaƴan sarki lokacin da shugaban ƴan majalisar ya zo nan a zancensa sai ya haɗa ido da sarkin yaƙi take sarkin yaƙi ya ji tsigar jikinsa ta tashi domin alamun rashin gaskiya ya gani ƙuruƙuru a idon shugaban ƴan majalisar kawai sai ya dube shi ya ce hakika maganar ka gaskiya ce amma ka manta da abu guda abinda ka manta kuwa shine ana amfani da wasiyar da sarki ya bari wajen tantance sadaukan da za su yi gasar neman karagan mulki cikin inkina shugaban ƴan majalisar ya ce wan gaskiya ne shin sarki ya bar takardar wasiya ne a hannunka sarkin yaki ya girgiza kai ya ce ai ba ni da wannan matsayi a wajen sarki domin doka ce mai tsanani akan kowane sarki da ya mulki a ƙasar nan ya ɓoye sirrinsa ga kowa face idan ya mutu a gani a rubuce idan kuwa akwai mai wani ƙorafi bisa abinda na faɗi ya yi bayani muji ɗakin sai ya yi tsit babu wanda ya ce ƙala nan take aka kirawo hadimai suka fara gyara gawar sarki sai da dare ya raba ana ta kai kawo a cikin birnin daulatin Surfan saboda shirye-shiryen binne gawa duk inda mutum ya wuce sai dai kaga ana ta koke-koke da zaman kewa babu wanda zaka gani cikin walwala da nutsuwa nan da nan labarin mutuwar sarki ya watsa a birnin da ƙauye har izuwa ƙasashen da ke makwabtaka da birnin kafin ajima gari ya cika ya batse
da baki masu zuwa halattar jana'izar sarki. Har dare ya soma, sarki ya yaki bai bar gidan sarauta ba, saboda tabbatar da tsaro a harabar da turakar sarki take. Yana cikin wannan hali ne ya ga wani hadimin gidansa ya shigo a guje cikin gigita da dimota. Da zuwan hadimin sai ya fadi gaban sa yana haki yace, "Ya shugabana, ga wuta can ta kama gidanka gaba daya tana ci ganga-ganga." Kafin hadimin ya gama fadin abin da ke gaban sa, tuni sarkin yaki ya ruga da gudu, ya kama dokin sa ya hau. Kawai sai ya zaburi dokin da gudu ya fice daga cikin gidan sarautar. Faruwar hakan ce ta bayar da dama ga waɗansu munafukan adamin gidan sarautar. Suka shiga cikin turagar sarki, suka caje ko ina da ina, suka birkita gaba ɗaya kayan da ke cikin turakar, suka yi baje-baje da komai, suna neman takardar wasiyar da sarki ya bari, amma basu ganta ba. Inda suka yi kuskure sai suka fita, basu kimsa ɗakin ba, sun mayar da komai inda yake. Al'amarin sarkin yaki kuwa, cikin tsananin tashin hankali, ya yi ta azababbun gudu bisa dokinsa domin ya isa gida da wuri kafin wutar ta kama ko ina da komai. Ai kuwa yana isa kofar gidan nasa, ya iske matarsa Luhaira da ƴarsa Shadira tsaye a kofar gidan, suna ta ihu da kuka domin komai na gidan ya kone kurmus. Basu tsira da komai ba, face sutirar da ke jikinsu. Ko da suka hango sarkin yaki, sai suka ruga gare shi. Cikin hanzari ya sauka daga kan dokinsa, shi ma ya ruga gare su. Suka rungume shi, suna masu ci gaba da kuka, shi kuwa ko kwalla bai yi ba. A wannan lokacin, sauran hadiman gidan da masu gadi suka yi curko-curko a kofa ɗaya, jikinsu na tsuma domin basu san irin binciken da sarkin yaki zai yi musu ba akan wannan gobarar da ta afko, wacce zai iya ganin cewa akwai sakacinsu a cikin al'amarin. Sarkin yaki ya janye jikinsa daga jikin na iyalansa, sannan ya dube su cikin nutsuwa ya ce, "Yaya aka yi wannan wuta ta tashi, kuma a daidai wani lokaci ta tashi?" Ko da jin wannan tambaya, sai Luhaira ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai mijina, ka yi sani cewa ni da Sharida mun kwanta ne da farkon dare domin mu yi bacci, amma sai bacci ya gagara sakamakon wannan alhinin da muke ciki na mutuwar sarki da kuma rashin dawowarka da wuri. Bayan magariba kwatsam sai muka jiyo ihun hadimin gida suna fita da gudu daga cikin gidan. A gigice mu ma muka miƙe zumburin, muka fice daga cikin turakata, muna fita muka ga ashe ko ina a gidan ya kama da wata iriyar azababbiyar wuta, wacce ba mu taba ganin irinta ba, domin rura kanta take. Kuma inda aka zuba mata ruwa, sai ka ga kamar ƙara mata makamashi ake yi. Ni kam bana raba ɗaya biyu, wannan wuta ba irin wutar da kowa ya sani ba ce, tabbas wuta ce wadda aka sarrafa da ƙarfin sihiri. Babu shiri mu ma muka ruga wajen gidan, shi ne muka tsaya muna kuka da ihun neman taimako. Duk wannan abin da ya faru ne a cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba ta shuɗe. Sa'ar da Luhaira ta zo daidai nan a zancenta, sai sarkin yaƙi ya sunkuyi da kansa ƙasa, ya yi shiru yana tunani da nazari cikin matuƙar baƙin ciki. Nan take ya gano cewa lallai akwai wata maƙarƙashiya da ake shirin shiryawa, wacce ta shafi harkokin mulki, kuma tabbas da gayya aka ƙone masa gidansa.
saboda ana zargin cewa wasikar wasiyar sarki ya bari tana hannunsa. Ko da yazo nan a tunaninsa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainin. Nan take ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya tuno da battun Lumaira da ɗanta Uzairu, waɗanda ya haɗa su da amintattun yaransa guda 40 su yi mata rakiya har izuwa birnin Daulatul Hazar, domin su gana da Boka Okadu ya warkar da Uzairu daga cutar da yake fama da ita ta ciwon ƙafa. Shin waɗannan yaran nawa guda 40 za su iya yi wa baiwa su bayri tsaro har izuwa birnin Daulatul Hazar? Lallai ya zama wa dole ne na bi bayan su domin na samu kwanciyar hankali, kuma na tabbatar da cewa na cika alƙawarin da na ɗaukar wa sarki. Ta yaya Lumaira ɗanta Uzairu za su isa birnin Daulatul Hazar lafiya ba tare da dukiyar Bitalman ta halaka ba? Shin Boka Okadu zai samu nasarar taimakon su? Menene yake zama sanadiyar mutuwar Lumaira? Wane irin azababban gumurzun sadaukai za a yi ranar gasar neman karagan mulki? Ta yaya Uzairu zai zamo sadauki kuma jarumi har ya samu damar shiga wannan gasar? Ku biyo mu a cigaba wannan littafin. A nan za mu dakata da kawo muku wannan shahararren littafin naku mai suna Gasar Gumurzun Sadaukai na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Muna ƙannin sakonninku da fatan alkhairinku. Muna godiya, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ka yi dubun dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka aska kabarin Annabi ka dada da kabarin Annabi tutturare mai tashin kamshi. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da mafificin alkhairi. Salamun alayka ya karimun mukarramu, ma'adin sirrin lahi kanzu ilahi. Wassalamu alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an jima ku. Mun gode.